kika yi wa bani ne bani, ba za na fasa furta alkhairi ba, ba za na dinga miki jayayya ba, san ba za na so a ɓata tarbiyya ba. Duba duba so ya kama ni ban aune ba, yayi mini rauni komai na yi kin sani, sanki ne ya ja mini sai ki tausaya mini, babin da ba zan yi kanki ba. Zuciya tana cire har a raina ke kika yi mini, dan a san ki bayani ba zan iya jurar rashin ki ba. Sanki yayi mini tasiri, san ba za na fasa ba da labari ba, zuciyar da ke da alkhairi a ciki ba za ka ji batun sharri ba. Ban saba ba da rashin kyawuna, ban yarje ba wani yayi miki ƙauna, wanda kamar kikin sani zucikin takar mini, sanki ne ya far mini, ki mini yadda ba za na cutu ba, sai ki tallafa mini, zuciyar ki mallaka mini, dan a san ki bayani, san ki a raina ba zai yi misalci ba. Na zo da labarin soyayya, na ba ku labarin soyayya ta masoyiya, wacce nake so har zuciya ta yi mini na so. So ki bani dama a gaba za ki yi kwariye da ni ne, in kin ji zantuka na sai so ki ɗauka kar ki toshe kunne, duk da kin guje na autar mama, matsayin ki a gare ni bai sauya ba, duk da baki mini soyayya ni ba za na fasa ce da ke kanwa ba.